A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa, ina mana fata kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya mana jagora, ya iya mana abubuwan da ba za mu iya ba. Sharrin mutum, sharrin zamani, Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuri'ar mu. Allah ka ciyar da mu daga halal, ka haramta mana cin haram. Allah ka ba mu ikon sauke nauyin da ya ɗaura mana na iyalanmu da sauran 'ya'yanmu da suke ƙarƙashinmu. Zan ɗan yi kira ne kaɗan game da ishu da yake ta taso a wannan ƙasa namu mai albarka, da ya shafi ishu na zanga-zanga domin neman adalci ga al'ummar ƙasa daga shugabanni. Alal haƙiƙanin gaskiya ina mamaki a koyaushe yanda shugabannin ƙasashen Najeriya waɗanda suka fara tun daga grassroots. In aka yi maganar grassroots, ana maganar tun daga local government chairman, kansiloli, ka koma ka tafi wajen 'yan majalisu, ka koma ka tafi wajen gwamna, ka tafi 'yan majalisun tarayya, ka tafi sanatoci da sauransu, zuwa gaba ɗaya overall shugaban ƙasa. Wato mulkin Najeriya mulki ne wanda a wannan lokaci ana yin mulki ne a ƙarƙashin siyasa. Ya kamata shugabanni su sani cewa siyasa ne ta kai su kan kujera. Ƙuri'a na al'umma shi ya kai su, kuma al'umman nan sun zaɓe su ne da zimman cewa za su samu sauƙi da sassauci sanadiyyansu. Shi yasa aka yi casting vote aka zaɓe su. Shin me zai sa a matsayinku na shugabanni kuna tare da al'umma, kun san koken da al'umma suke yi, me zai sa ba za ku tashi tsayin daka ku nema ma al'umman ku sauƙi ba? For example, an ce za a yi zanga-zanga yanzu. Shugabanni gaba ɗaya kowa ya fold hand ɗinsa yana jira ya ga cewa a je a fita zanga-zanga. Wannan zanga-zangan idan aka fitanta, baka san me, kaman mace ne mai ciki, baka san me za ta haifa ba. Shin wannan zanga-zangan zai tabbatu a yi shi lafiya, a gama lafiya? Farko abin tambaya kenan. Shin in aka yi shi successful, ko kuma ya zo ya yi sanadiyyan da abubuwa suka zo ba fata ake ba, wasu abubuwa su rincaɓe har a zo a ƙwace mulkin naku da kuke takama da shi, shin shine ribanku ko shine farin cikinku? Ya kamata a matsayinku na shugabanni wanda al'umma suka zaɓa, ku zauna ku san menene mafitan al'umman ƙasar nan tsakani da Allah. Ku 'yan majalisu, a baya abu kaɗan in shugaban ƙasa ya ba daidai ba za ku fito za ku yi impeaching ɗinsa. Amma yanzu na rasa me yake damun ku, ko kun gurɓace ne kuma? Ba wanda yake iya magana, ba wanda yake iya tsawatarwa, ba wanda yake iya fitowa ya ɗaga murya da muryan talakawan da suka tura ku majalisa akan shugaban ƙasa, akan irin waɗannan mulkin da ake yi. Duk wanda ya san ummul aba'isin wannan abin da ya faru a ƙasar nan, ya san daga lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya cire tallafin man fetur, daga lokacin komai ya ruɗe a ƙasar nan. Duk wani tsadar rayuwa, ai an cire tallafin gas, amma bai wannan abun ba. Amma tun da aka cire na tallafin man fetur, daga lokacin komai ya rikice na ƙasa. Shin wannan tallafin ya fi ƙarfin ne gwamnati ta ɗauke shi, ko kuma menene kawai son zuciya ne yasa ake so a yi amfani da wannan domin a tsawwala ma al'umma? Tunda al'umma sun nuna cewa ba sa so a yi abin da za a yi musu adalci, a mai da tallafin nan farko. Ina ganin aka fara mai da tallafin nan, abu na biyu shine gwamnati ta samar da hukuma da za ta dinga controlling pricing na kayan abinci, musamman kayan abinci. Mutum ne yau zai je ya siyo kayan abinci naira 5,000, shi burinsa sai ya sai da wannan kayan abincin naira 20,000. Ba zai ci kaɗan ya gode ma Allah ba. A'a, sai ya ci, shi sai ya yi arziki a lokaci da kuma arzikin ta ƙi taruwa, ta ƙi samuwa. Mu ma in an bi na ɓarawo, abi na mabi saho.
mu ma akwai matsalolinmu 'yan kasuwanmu ya kamata kuma ku ji tsoron Allah. Ba komai bane zai ƙara kuɗi, ƙila abu ya ƙara naira 100 ka ce kai ma sai ka ƙara naira 50 ko sai ka ƙara naira 100 saboda wannan ƙarin. Akwai ƙarin da in abu ya yi dole ka yi haƙuri da abin da yake kaɗan, kai ma ka yi haƙuri ka bar shi a haka. Amma kawai rayuwarmu gaba ɗaya ta zama gaba ɗaya rayuwarmu babu imani, babu tausayi. Wane irin rayuwa ne? So tsakanin da Allah ya kamata gwamnati ta yi abin da ya dace. Tsakanin da Allah ni dai ba na goyon bayan gwamnati har ta bari a yi wannan zanga-zanga. Ba na goyon baya. Babban abin da nake da buri shine gwamnati ta duba menene koken al'umma, ta cika ma al'umma burinsu. Na farko kamar yadda shugaban ƙasa zai hau a jawabinsa na farko ya cire tallafin man fetur. Farko abin da ya kamata shugaban ƙasa ya ƙara yi shine ya mai da tallafin man fetur. Sannan kuma sai a ga sauran abubuwa da suka shafi ƙasa, menene wanne hanyoyi za a bi a magance su, kamar matsalan security. Shi matsalan security dama abu ne wanda dole shugaba da hukumomin tsaro su ne suke da haƙƙi a kan wannan abun. Shin menene matsalan, meye yake kawo zagon ƙasa a cikin harkan tsaro? Shi ma a magance shi. Idan aka magance, ƙasanmu ta dawo normal, talakan Najeriya bai da matsala. Wallahi talakan Najeriya bai da matsala. In zai samu abin da zai ci ya ba iyalansa, ya yi magani, ya sutura, na rantse da girman Allah, ka je kai ta mulkin ka ba ruwan talakan Najeriya da kai. Amma a ce an je an ƙura talakan Najeriya ya fito zanga-zanga, kuma gwamnati tana gani an sa ranar zanga-zangan nan, ba a yi wani abu reasonable da za a tsaye da wannan zanga-zangan ba. Tsakanin da Allah akwai kuskure. Dole gwamnati, tun da ƙarƙashin siyasa aka zaɓe ta, dole ta so abin da al'umma suke so. In dai abin nan bai saba ma dokan ƙasa ba, ya kamata gwamnati ta fito ta yi abin da ya dace. Kar a bar wannan zanga-zangan ya tabbatu ba tare da an biya ma al'umma bukatunsu ba. Allah ya mana jagoranci, Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, Allah ya ba mu ƙarfin imani da tausayi a tsakanin junanmu. Amin. Na gode. Mai magana Murtala Kawo.